Barkanku da zuwa tashar Dawayya Movies. Subscribing ɗinku zai taimaka mana. Mun gode. Jama'a masu kallon mu Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ni RUKAYYA Dawayya a wannan shahararren shiri namu mai farin jini wato Jakar mata sirrinsu. Shiri ne wanda muke shirya shi a kowane sati muke kawo muku shi a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Shiri ne wanda muke yin sa domin ganin asirarin cikin manya-manyan jakankunan mata. Ku ga asirarin cikin jakankunan su da kuma menene amfanin wannan abubuwan da suke cikin wannan jakankuna. Kun dai san mata ba sa son a taba musu jaka, to a wannan shiri su da kansu za su ɗauko jakar su wato handbag su buɗe muku ita su kuma fitar muku da duk abubuwan da ke ciki tare da bayanin duk abubuwan da suke ciki da kuma amfanin su a cikin wannan jaka. Baya da wannan jaka ta hannu tasu akwai kuma jakar cikin zuciyarsu wanda ita ma muke shiga cikin ta duk a wannan shiri domin su da kansu su gaya muku abubuwan da ke cikin wannan jaka ta zuciyarsu su kuma muku bayanin sa dalla-dalla ko na nishadi ne ko na abin tausayi ne kai har ma da abin kuka domin akwai waɗanda da yawa gurin wannan jakar cikin zuciyar tasu sai da suka yi kuka shaɓe-shaɓe har da hawaye da a wannan shiri na jakar mata sirrinsu. Ku da ku kasance tare da ni a wannan lokaci a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mai albarka. Kar ku manta za ku ci gaba da bibiyar wannan shiri namu a Dawayya Movies channel akan manhajar YouTube a kowane sati domin kallon abubuwan da suke faruwa a cikin jakankunan manya-manyan mata na Afirka kuma in ce matan duniya baki daya. Akwai manya-manyan jarumai na masana'antar Kannywood wato 'yan gayin mata, akwai kuma mata 'yan siyasa, akwai mata 'yan kasuwa, kai akwai mata 'yan gayu waɗanda ba 'yan fim ba 'yan siyasa ba kuma 'yan kasuwa ba, kawai da sunan su mata 'yan gayu. Duk za ku ga sirrin jakankunan su a cikin wannan shiri na jakar mata sirrin su. Ku dai ku biyo mu ga wannan satin wace ce tauraruwan mu kuma da me ta zo a cikin wannan shahararren shiri mai suna jakar mata sirrin su. Jakata ita ce sirrina, ke ma jakakki ita ce sirrinki. Ku biyo ni. Jakar mata sirrin su ce. Jakar mata sirrin su ce. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Zubaidah Muhammad. Ina mai farin cikin kasancewa a cikin shirin jakan mata sirrinsu. Wannan dai ita ce jakata kuma sirrina. Yanzu zan buɗe muku ku ga sirrukan da ke ciki. Wannan dai wayoyi na yau da kullum. Wayoyin da nake amsawa, nake receiving calls, nake shiga social medias, WhatsApp, Instagram, Twitter da kuma sauransu. Wayoyina suna da muhimmanci a gurina saboda wayoyina su ma sirrika na ne. Wannan dai face mask ne. Yana da matukar muhimmanci a gurina musamman a wannan yanayin da muke ciki. Shi yasa duk lokacin da zan fita face mask dina yana jakana. Sannan kuma hand sanitizer shi ma abu ne mai matukar muhimmanci a gurina. Shi yasa duk lokacin da zan fita dole sai na ɗau hand sanitizer dina na sa a handbag dina. Wannan kuma cingom ne. Ina so na dan sa cingom a bakina kawai ina jin daɗin hakan
shi ma yana da matukar muhimmanci a gurina. Sai big bomb, ina da matukar ciye-ciye, baki na baya zama haka kawai. Cash, kuɗi kenan, yana da matukar muhimmanci, shi yasa duk yacce za a yi zan aje cash ɗin kuɗi a jakana saboda gudun ɓacin rana. Bari in ɗan tsokata muku sirrin da yake cikin zuciyata ɗan kaɗan. Sirrin da yake cikin zuciyata wanda nake so in san muku kaɗan shine, gaskiya akwai abin da ba zan taɓa manta da shi ba. Abin da ba zan taɓa manta da shi ba wanda har yanzu yana taɓa ni a cikin zuciyata shine on 16 October 2020, 16 ga watan October shekara ta 2020 da yamma, friend ita Amal ta kira ni take gaya min boyfriend ɗina ya rasu, ya yi accident. Gaskiya ban yadda ba sosai, abin ya rikita ni. Na ƙara kiran waya, na kira daddy, da gaske Adam ya rasu? Ya ce min boyfriend ina ya rasu on 16 October 2020. Ina matuƙar son shi kuma abin ya taɓa ni sosai. Ban ma ji ina son Adam ba sai da Adam ya rasu, sosai da sosai. Abin ya taɓa ni. Ya yi accident a hanyar Maiduguri, zai je ɗaurin aure ran Friday, bayan ya idar da sallan Juma'a ya kama hanya zai tafi Maiduguri, amma gaskiya ba shi yake tuki ba, ya dai kwanta a baya ya ce yana jin bacci, to kuma sai Allah ya ajalinsa a mota ne. Gaskiya abin ya taɓa ni sosai. Allah ya ji kan Adam, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta. Na miya zuwa, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ku yi haƙuri, nakan tsinci kaina a cikin wannan yanayin duk lokacin da na tuno da wannan labarin. Amma yanzu mu koma ga sirrin jakata. Wannan caza ce, cazar wayata. Cazar wayata tana da matukar muhimmanci a gurina saboda ni ina son caji. Duk inda na je sai na yi plugging wayana a caji. Zan sa wayata a caji saboda ko kaɗan bana so in ji wayata ta mutu. Dan da an kira ni ma in ji wayana a kashe, to gaskiya an san dole za a fara doubting lafiya ko ba lafiya ba, saboda ban kashe waya. Wannan kuma earpiece ne, ina son jin kiɗa, sannan kuma video call. Za a iya kiranka video call kana cikin mutane, to dole za ka sa earpiece ka yi receiving bluetooth, saboda dole wani abin yana son sirri shi ya saka. Wannan lip balm ne saboda bushewar baki, ina son lip balm sosai. Ina sa shi daga naji bakina lips ɗina ya fara bushewa, to dan cire lip balm ɗina in sa shi. To bari mu koma kuma sirrin zuciyata, in ba ku kaɗan daga cikin abin da na tanadar muku. Ba na mantawa lokacin da aka fara kai ni makarantar kwana FGC Minjibir. Ni ban san seniority ba, irin yace manyan mu suke irin wannan ɗin ƙananan mu. Ranar naji ina zuwa da ruwana a jarka babba haka aka siya min, sai na zuba ruwana na sha. Duk inda nake yawo sai na je dining hall ranar da magariba. Da na je dining hall sai seniors ina suka kira ni, seniors wa'inda suka ɗara mu haka a class. Sai suka kira lokacin fa ni ina JS1, su kuma yin SS3 ne ma. Sai suka kira ni suka ce in ba su ruwa, sai na ce a'a ni ba zan ba su ruwa ba. Akan me yasa zan ba su ruwa na? Sai suka ce sai na bayar. To sai naga irin abin ba ya zo da renin hankali, ya za a yi ɗauko ruwana tun daga hostel in zo har dining hall da shi zan ci abinci in sha ruwana, a ce wai in ba da ruwana. To sai suka ga irin to ni kuma ni kama ce ranar na fara zuwa, sabuwar zuwa ce, ranar da na zo ranar suka min wani abin. Sai na ce ni gaskiya ni ba zan iya ba da ruwana ba. Kawai sai suka fara zagi na sosai, zagi suka dinga cusa min zagi iri haka. Sai kawai abin ya min wani gararau, kawai na rama, na ce a'a ba zai yi ba. Ko sai abin su ma ya ba su mamaki, ya za a yi yarinya JS1 suna zagin da tana rama, ashe su ba haka ake yi ba, ni ba ban sani ba.
aika suka dinga tusa mu a tar suka ce in yi nan da na ce ba zan yi ba, suka bani gwale dai haka na ce ni sam ba zan yi ba. Sai shugaban ɗalibai ta zo, head girl shugaban ɗaliban mu haka ta school, sai ta zo sai ta ce me yake faruwa, ta ga an taru sosai na ta yadda wannan na ce ni akan me yasa za a zagi ubana, ni akan me yasa daga zuwa na ni da ruwa na ni da hakki na a ce a zagi ubana. Shugaban mu ta zo sai take tambaya na me fara, sai na ce mata kin ji ruwa na ne aka tambaye ni, na ce ba zan bayar ba kuma suka zage ni akai, ni kuma na ce ba zan bayar ba. Suka ce in je hostel din su gurin makwancin su kenan in tambayi ni na manta house din nasu ma, in tambaya za su sa da su wankin banɗaki da sauransu. Sai ta ce a'a ba zan yi ba tunda ban sani ba, ni farko ce ta babba su dai hakuri da yake mate ɗinta ne ajin su ɗaya, ta babba su hakuri ta ja ni gefe ta babban shawarwari, yau aka kawo ki, na ce yau aka kawo ni. To makarantar nan haka ake yi, dole tunda sun girme ki sun wannan ɗinki, dole idan suka yi abu na ce a to ya za a yi, to hakki na kuma na ce in sun sani abu zan iya yi, amma kuma ya za a yi ni da hakki na dan na hana kuma sai a zage na ce ni ba za a zage ni ba. To dai gaskiya na sha fama da wannan abubuwan kafin na saba da makarantar kwana, an sha fama da ni sosai an sha fama da ni dan gaskiya abubuwa da dama sun faru a makarantar nan da na yi, amma idan na ce zan tsaya mu ci gaba da baku labari gaskiya za mu bata lokaci, amma da na baku labari za mu sha dariya ni da ku. Jakar mata sirrin su ce, jakar mata sirrin su ce, jakar mata sirrin su ce, shiri ne mai ƙayatar da duka al'umma, mata ku yi dandazo ku tattaho ga dama, shiri ne da RUKAYYA DAWAYYA ta yi himma, domin mata mu san jakar mu masu katin shaidar ɗan ƙasa. Katin shaidar ɗan ƙasa na yana da mahimmanci a gurina, amma ina yawo da photocopy ne, shi yasa nake sa shi a cikin jakata. ATM ɗina ma yana da matukar mahimmanci a gurina, saboda abu zai iya taso min na kuɗi kuma ba ni da kuɗi a cikin jakata, zan je ATM machine in cire kuɗi na yi amfani na da shi. Wannan ma duk cash ɗin ne dai. Wannan kuma sarƙa ce, na gaji ne sai in cire, zan iya fita da sarƙa kuma in ji bana ra'ayinta in cire in maida ita cikin jakata. Yawwa yanzu dai duk na riga na zazzage muku abubuwan da ke cikin jakar nan tawa, kuma ko da za ku ƙara gani na a wani guri, ko da ba wannan jakar ba ce, wa'innan dai su ne abubuwan da nake sa a cikin wannan jakar, ba ƙari kuma ba ragi. Ku ci gaba da kallon shirin jakar mata sirrinsu na kamfanin DAWAYYA Movies domin kallon sirrikan wasu jakakkunan. Jakar mata sirrina, sirrinsu, sirrinmu, sirrin ma kowa da kowa. Jakar mata sirrina ce. Ga wata jakar nan ta nufo ne, bari mu ga wani sirri ne a cikin ta. Oh my god, na gode. To ga gift ɗina, bari mu je muku max ɗina. Yawwa, kun ga wannan max ɗin nawa shi ya kasance na amfanin kullum da amfani na rana ɗaya ne, an yi amfani da shi za a jefar a ƙara, amma wannan max ɗin nawa kuma yanzu shiri ne da RUKAYYA DAWAYYA ta amfani da shi za a jakata. To an samu dai kun gan da wata jakar da max din nan. Jakar mata sirrin su ce, yar uwa ta hoki zo ki bayani akan sirrin jakar ki babu rudani, dan na san akwai labari ina da yakini. A haye dawo dawayya. Albishirinku jama'a, DAWAYYA Movies da kuma RUKAYYA DAWAYYA Channel wato 'yan tagwayen tashoshinmu akan manhajar YouTube mun shirya tsaf domin kawo muku shahararrun fina-finanmu na da na yanzu kamar irin su Ummi Sambo, Nawara, Hawan Hawa, Hajjaju, Kun yi sake, Ta isa, Ta fi su da kuma Zato ne, tare da shahararren shirinmu mai suna
Jakar Mata Sirrinmu, wanda muke kama ku shi duk sati ranar Laraba karfe 8:30 na dare a cikin wannan tagwayen tashoshin namu na Dawayya Movies ko kuma Rukayya Dawayya channel a manhajar YouTube. Kar ku manta, ku je ku subscribe Dawayya Movies channel tare da Rukayya Dawayya channel tare da danna kararrawa domin ci gaba da kallon ƙayataccen fina-finai da kuma shahararrun waƙoƙi na da na yanzu domin faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa a kowane lokaci. Kamfanin Dawayya Movies kamfanin ku ne.